TV don kikkiawar rayuwa mai albarka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nashkuruhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته وسلم. أما بعد jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan maraice mai albarka na uku ga watan Ramadan na wannan shekara ta 1436, wanda ya daidai da 20, daidai ga watan 6 shekara ta 2015 miladiyar Annabi Isa alayhi salam, in tarihin ya inganta. Barkamu da sake saduwa a wannan lokaci mai albarka bayan sallar la'asar, lokaci da mukan karanta abin da ya saukaka na daga ayoyin Alkur'ani mai girma, tare da bayani a kansu gwargwadon hali. Yan uwa musulmi, har yanzu muna suratul hajji, kamar da yadda jiya muka faɗi, muna kan aya ta 30 daidai, neman tabarruki kamar yadda muka saba da yin tilawa na abin da ya sauƙaƙa daga cikin Alƙur'ani mai girma. Alarama wal ya tafaddal mashkura. Na'am. Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم ولتنبوا الرجس من الأوثان ويتنبوا قول الزور. حنفاء لله غير مشركين به ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق. ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. لكم بها منافئ إلى أجل مسمى إلى البيت. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. جميع بياني كما لدى مكشي أيكن حاجي tun daga fara shi tabbatar da tauhidi ne. Tauhidi shi ne mafi girman abin da Allah ya umarni da shi. Tabbatar da tauhidi yana nufin kore mushrikanci, haɗa wani da Allah subhanahu wa ta'ala a wajen abin nan ibada, babba ce ko ƙarama. Don haka fara
aikin hajji ana fara shine tabbatar da tauhidi da kore mushrikanci, kuma kamar yadda kuka ji har karshen shi abin da yake tabbatarwa kenan. Domin aikin hajji ana fara shi daga labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, kore mushrikanci da tabbatar da tauhidi. Sannan duk abubuwan da za a yi ko ina ana kokarin a tabbatar da tauhidi. Da shi aikin hajji gaba ɗayan shi da kuma gaɓoɓin shi tun daga kan harama, niyya kenan, amma a hajjance ko umrance akan ce harama, da an ce an yi harama to an yi niyya kenan, har zuwa tawafi da sa'ayi kai har zuwa aski da wanka, dukkan su waɗannan ana kiransu hurumatullah, wato abubuwa waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa su zama sha'airullah, muhimman alamomi ne na addini, kamar su sallah, su kiran sallah da sauransu. To haka ayyukan nan na hajji har zuwa kan zubda jini, wanda dukkan su ne aka tattara alan Allah maɗaukaki ke nuna mana cewa duk wanda ya girmama su, girmama abubuwan da Allah ya umarni ka aikata su, girmama ainihin hani na Allah subhanahu wa ta'ala abubuwan da ya hana ka nisance su, kamar yadda muka yi bayani. To har yau kamar ainihin abin nan yadda muka ce, za mu ci gaba da yardar Allah subhanahu wa ta'ala, kuma za ku ga inda tauhidi ya ƙara gwamutsuwa da aikin hajji da kuma ƙara nesantar mushrikanci, wato haɗa wani da Allah a wajen ibada ko da a ruku'i ne. Ruku'i wasu za su ce ai ba komai, don ka je ka duka ka gaida mutum, dukawar ba ta kai ruku'i ba, ko ta kai har ƙasa, ko kamar yadda Yarbawa suke ai bending a ƙasa. Wannan Usman ibn Fodio ya ce mutlaqu inhina'ir ra'si tahiyyati haram, ba wai dukawa ba ka sunkuyar da kai ma saboda girman wani kana gaida shi ka sunkuyar da kai, haramun. Akwai wanda yakan kai matsayin mushrikanci da sauransu. Ala ayati halin mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya shayar da mu san tauhidi, ya kuma cusa mana kin kafirci da mushrikanci. Allah ya sauƙaƙe alaram dalika wa man yu'azzim hurmati llahi fa huwa khairun lahu, girmama da kuma ainihin abinan kambama da ƙoƙarin kiyaye abubuwa da Allah maɗaukaki ya yi dokoki a kansu, yin wannan duk wanda Allah ya taimaka ya wannan fa huwa khairun lahu, wannan shi ne alheri gare shi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, ko da ba alheri ba ne a wurin wani Allah. Domin akwai waɗanda su ba su so dole sai an haɗa su da Allah a wani aiki na ibada wanda Allah ya tsarkake kanshi da shi, kamar gaisuwa ɗin nan da muke ta magana. A ga har yanzu in banda sarakunan da Allah maɗaukaki ya taimaka waɗanda suke ta ƙoƙarin rage wannan suna kauda shi, ai wani sarkin in ka je ka ce ba ma za ka durƙusa ka gaida shi ba, to sai ka sha kashi. Amma dai na san yanzu Kano an bar wannan. Allah ya sauwaƙe. Jiya mun tsaya a kan ayar da Allah ke cewa wa uhillat lakumul an'amu illa ma yutla alaykum, an halatta mu shi Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa uhillat lakumul an'amu, an halatta muku nau'o'in dabbobin ni'ima wanda Allah ya halatta, mun yi bayani a kansu. Illa ma yutla alaikum, sai fa kawai abinda aka karanta aka ce banda su, aka istisna'in su, wato aka toge su kam waɗannan Allah bai halatta muku ba, amma saura duka Allah ya halatta muku. Mun yi bayani cewa nan Allah bai bayyana abubuwan da ainihin aka haramta ɗin ba daki-daki, ya dunƙule.
amma suratul an'ami ta bayyana shi kamar yadda muka ce Allah madaukake a cikin suratul an'ami aya ta 144 yace qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharrama نعم إلا أن يكون ميتة نودنا مسفوحا أو لعم خنذر نعم هذا نسوني قد أقول خنذر فإنه رجل أو فسقا إلا لغير الله في هاي ساحة أعلم ضر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم Allahumma ghfir lana warhamna wadanne ne illa ma yutla alaikum in banda wadanda aka karanta muku wato wadanda suke haramun su ne tun jiya muka ce mushe daman ke aminna maita au daman ko jini masfuhan wanda aka yanka abin nan ya kwararo ko aka soke wani abu jinin ya kwararo aka daskarar da shi a ce za abin nan haramun ne ko naman raqumi aminna alade na gida ko na daji waɗannan duka Allah ya ce kazanta ne ko kuma cin su fasikanci ne ta waye ne Allah ya saukake to wannan ita ce ayar da ta yi bayani akan illa ma yutla alaikum abinda aka yi tilawar shi aka karanta muku waɗanda bai halatta ba ku ci wannan ainihin aya ta suratul an'ami ita ce take yin sharhi akan ayar nan da muke karantawa ومن يعظم شو ابن حرمات الله تسوره الحج saboda me saboda ita suratul an'am tana daga cikin surorin da daga baya baya ne Allah ya saukar da su a Madina dan haka ne malam yayi bayanin da muka tsaya akan shi jiya yace wasu kungiya na masu tafsiri wato sun ce ayar da ta bayyana wannan abin da aka dunkule cewa illa ma yutla alaikum wato ita ce fadin Allah da ya yi a suratul ma'ida hurrimat alaikumul maytatu waddamu walahmul khinzir wama uhilla ligairillahi bi kamar yadda muka karanta yace to wannan galat kuskure ne li'anna al-ma'ida min akhir ma nazala min al-qur'an suratul ma'ida tana daga cikin surorin da suka sauka daga karshe karshe na daga alqur'ani mai girma wa ayatul hajj hazihi nazilatun qabla nuzulil ma'ida waɗannan ainihin ayoyi na hajji da muke karantawa sun sauka ne kafin suratul ma'ida ta sauka to azai suratul adinan wannan abin nan tafassara wannan dan haka malam yace akwai kuskure fala yasuhu an yuhala albayanu alaiha bashiwa wannan bayanin abinda aka dunkule illa ma yutla alaihin a juya shi akan wannan aya wala yasuhu an yuhala albayanu alaiha bi qawlihi illa ma yutla alaikum ina fata an fahimta saboda haka al-ijmal da yazo aka dunkule irin wannan magana shigen irinta a cikin suratul an'am allati zakarna don ita a makka ta sauka saboda haka yana zama ingantacce an ta kuna mubayyana li ayatul hajj ta zama ayatul hajj wato mai bayani ga ayatul hajj fa yasihu an ta kuna mubayyana li ayatul hajj al-madhkura kama nabaha alayhi ghayru wahid da dama mutane suka yi abin nan malamai suka yi bayani akan wannan amma a suratul ma'ida da Allah ya ce uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla kaga nan ba ainihin abinan cewa wa uhillat lakum al'amu illa ma nan a suratul ma'ida Allah cewa yayi mai alarma uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaikum an halatta muku dabbobin ni'ima sai dai wadanda aka yi muku tilawar su aka dunkule an dunkule illa ma yutla alaikum to wannan suratul ma'ida ne saboda haka zai zama daidai in muka ainihin fassara ta aka fayyace ainihin hukunce-hukuncen da ayar da ta zo a bayanta
kamar yadda ainihin abin nan yayi bayani yace da Allah madaukaki yace hurrimat alaikumul maitatu waddamu yaya aya take alaikumul maitatu waddamu wala munakan ghairi wala illa ghairillahi bi amanan dur ghair ba'in wa To wannan aya ita ce take bayani akan ayar suratul ma'ida da ita ma aka dunkule cewa illa ma yutla alaikum. Wannan shine fahimta wadda kuma aka gina ta bisa hakikanin al'amari. Aya kaza ta sauka a Makka, aya kaza ta sauka a Madina. Bayani daki-daki akan ayar da ta sauka a Madina ba zai yiwu ba a ce wadda ta sauka a Makka ce ta yi shi. Saboda ne, saboda an fara saukar da ita domin annabi sai da ya shekara 13 yana wa'azi sannan ya dawo Madina. Amma yana yi wa ayar da aka saukar da ita a Madina ta yi bayanin sharhi daki-daki na wani hukunci akan ayar da aka dunkule ta a Makka ba a yi bayani daki-daki ba kamar yadda muka yi bayani akan wannan. Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce wa uhillat lakum al'amu illa ma yutla alaikum sai ya ce fajtanibu rijisa min al-awthani wajtanibu qawla az-zur. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fajtanibu rijisa, da haka ku nisanci ainihin ar-rijisa kazanta. Fajtanibu ya ku al-hazai, ku nisanci ar-rijisa kazanta min al-awthani na daga ainihin bautar gumaka. Allah subhanahu wa ta'ala yana kira ga ana magana kan alhazai, amma wannan umarni ne da ya hada kowa da kowa. Kazantar mushrikanci, kafirci, wato hada Allah da wani, a duk inda musulmi yake Allah ya hana shi, a duk inda dan adam yake a doron kasa Allah ya hana shi. Saboda shi ne babbar doka da Allah madaukaki ya saukar a doron kasa, da ya ce wa annabi Adam alaihi salam wa qulna habitu minha jami'an, ku sauka. Yace fa in ma ya'tiyannakum minni huda, idan shari'a ta zo daga gare ni, faman menene faman taba la tul wala ishqa wa nuri, ba zai bace ba, ba zai ainihin tabe ba. Wadannan dokoki sune dokokin alhuda, shari'ar da annabi Muhammad ya zo da ita, kamar yadda manzanni suka zo da ita amma bata cika ba sai akan shari'ar, bata cika ba sai akan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To mafi girman dokar da Allah ya umarni shine kadaita shi da Allah. Mafi girman dokar da Allah ya hana, ai mafi girman abubuwan da Allah ya hana shine mushrikanci. Saboda haka da Allah madaukaki ya ce fajtanibu rijsa min al-awthan, ku nisanci kazanta daga cikin ainihin gumaka, ma'ana bautar gumaka. Kamar anan Allah madaukaki na cewa ai ijtanibu ibadataha, ku nisanci bautar gumaka. Wal rijsu al-qadru allazi ta'afuhu an-nufus, domin da ake ar-rijs ana nufin kazantar da zukata ke ainihin kyama, shine ar-rijs ta hakika ko kuma ta ainihin abin nan ma'ana. Kazanta ta hakika wanda zaka iya gani ko ka sansana wari ko ka taba ka ji ya cutar da kai ko ya shafe ka a lafiya, a'a ko kuma kazanta ta zuciya wadda take taba aqida, irin su mushrikanci, irin su ainihin fasikanci da sauransu. Allah madaukaki ya kira su rijis, ma'ana kazanta. To kazanta kowace iri ce ba a so,
amma mafi muni ita ce kazantar mushrikanci wanda ita ce ta sabbaba ahlus sunna a nan Najeriya ɗin izalatul bid'a wai kamatun sunna suka jajirce suka kaurace wa waɗansu mutane wasu lokutan ma da suke an zo an samu al'ada ta rufe addini bid'a ta rufe sunna da'a amin abin nan sabo ya rufe ainihin da'a an waye gari addini a wancan lokaci wato ainihin shine bako bid'a da sauran abin da ya kama shine abu mai kyau kamar yadda da wan akwai mutum da yake yayi shekara 50 ko 40 a nan wurin sai in ce don Allah ka hanga sabon layi a katsina ko kuma fage a ainihin kawo ko ka duba ka ga yadda suke a wannan lokaci kwarewa da ci gaba da zama burmantaka shine saurayi da babban mutum ya je ya zauna a kan layi a yi shimfiɗa ana karta ana shan taba ana shan giya ana rungumin meniya da karuwai da sauransu a wannan lokaci akwai malamai amma malaman sunansu yan bid'a ma mafiya yawansu yan ɗariƙa ne wasu ma ba su san ma'anar ɗariƙa al'ada ne ba ruwansu da waɗannan za ka iske malami ya je gidan karuwa ya kai mata rubutu za ka iske karuwa ta je gidan malami tana neman a yi mata maganin farin jini a ba ta magani yana yiwuwa a yi rubutun ayoyin alkur'ani a ce ta yi tsarki da shi ko ta yi wanka da shi da sauran ire-irensu ka hanga ka kwatanta wannan lokacin don Allah ya kai dattijo da wannan lokacin da muke ciki yanzu akwai bambanci ko ba akwai bambanci ko babu to a wancan lokaci da ainihin bokaye da yan bori da yan dabo da sauransu su ne suke tashe kuma duk inda aka san akwai taron jama'a yan daro da yan bori kai hatta a gidajen sarakuna da gidajen limamai akwai yan bori da sauransu kowa ko ya san yan bori kafirci ne ko so kazanta a wancan lokaci ta rufe ahlus sunna da suka fahimci karatun malaminsu yana gwada mushrikanci halakarwa yake duk wanda ya mutu yana mushrikanci Allah ya yi alkawari ba zai taɓa gafarta mishi ba dole ɗan wuta ne kawai wanda kawai ya tuba ya tsarkake kanshi daga mushrikanci ya koma ga Allah matuƙar ya mutu da imani a zuciyar shi ko yaya wannan diyyar da aka yi sai ya shiga aljanna daga mutane masu hankali da Allah azuta da hankali sai suka ce kai mu ma dai mun koma izalan nan sarakuna suka fidda bori da bokanci a gidajen sarakuna illa ɗan kaɗan wanda har yanzu ba su gane ba maluma da yawa suka yi fatali da su hatimi da su kulle da sauransu suka dawo daga qur'ani sai hadisi da a wannan shekarun da in ka je gidan Allah ma ka ga irin kundin da kusan kundi ko kundi da yake da shi haka diyanci a cikin kundin surkulle ko da za ka ga an rubuta qul huwallahu ahad za ka ga an ce a buɗe kamar allahu ɗin nan wannan katon abin a buɗe allahu a rubuta waɗansu abubuwa a ciki wanda da yawa abubuwan da ake rubuta a mushrikanci ne ko kuma a ce a rubuta wata aya amma da jinin al'ada ko abin da ya kama da wannan so don haka sai ɗan izala suka jajirce idan suka ga mahaifinsu ko malaminsu yana yi sun yi yaƙi bari sai su ƙaurace mashi wannan shi ne abin da ya raba mu da manyan masallatan da muke da su wanda namu ne da kuɗin mu aka gina a gidajen sarakuna don an ce su bari aka ce wannan abin Allah ya hana aka ce shimfiɗa kyalle a ce shehi zai zo ya zauna a tsakiya wai annabi ma zai zo ya zauna sahabbai ma za su zo su zauna a kewaye kyalle shi da kanshi wannan mushrikanci ne domin Allah ya ce ya yi addu'a alƙibla za a yi ibada to in har ibada ce kuma kuna son ku abin nan don me kuka zo kuka sa waɗannan kuka kewaye su a ina kuma aka samu irin wannan ibada malam ya ce ku je ku tambaye su a ina aka samu babu malam ya ce to duk abin da ba a same shi a cikin qala Allahu qala Rasulullahi ba addini ba ne aka fara rikici daga kan kalmar da ta zo a cikin wannan salatin da aka ce shi ma ba a karanta shi sai da alwala ya sunan salatin ma jawharatul kamali
aka ce ba a karanta ta sai ba a san salatul fatiha ba ai ka lokacin ma ba a san salatul fatiha ba ba san matsayin ta da maulin ta ba jawhabatul ba jawhabatul kamali ba eh jawhabatul kamali ita ce a cikin ta aka fara kici akan da Allah ya ce siratika tamul askam tabarikin nan naka cikakke wanda ya fi tsananin cinta ta suka ce ibrahim kawai ya ce ai wannan al'askam ɗin in an aza a bisa mazauni amin ma'auni na saraf ai wato shine ismu tafdil na ainihin siratul mustaqim istiqama malai ce ba haka bane malai abu gargaba ya ce ba haka bane wannan al'askam ismu tafdil ne na me saqim al'askam wanda ya fi wato aka ce kamar ce inda ake magana annabi ibrahim ne kuma ne da ya ce inni saqim saqim faqala inni saqim to sai ya ce ni wato saqim ban da lafiya hatta wallahu anhu mudabbir bar wannan alarma to menene ainihin ismu tafdil na ainihin abinda mustaqim menene shi menene masdarin shi istiqama malai ce sai dai a ce siratika tamil aqwam al aqwam shine ismu tafdil na ainihin wannan masdarin istiqama dan haka siratal mustaqim wannan aqwam qayyum shine a ciki aka tarkici manyan malamai suka zo kowa sai in yazo sai ya fadi kowa in yazo ba sai ya fadi muka ce kai wannan malamin fa gaskiya lokacin da aka fara wannan cinikin muna a rikicin muna cikin dari karfa wallahi muna ciki tsoro ake ma a za a yi mukabara da mu sai muka ga manyan malamai sun fadi in ya sai ya fadi sarkin waka don shi in ya tsina tabbatar muku ka faɗa ko har mun tsaka kai da inda yake yana kwance ne mai rubutun waƙar shi yana rubutawa sannan waƙar ba ta tsaya wai akan yaban annabi kamar yadda suke faɗi akwai yaban arna a ciki irin su kwami an kurma da sauransu ɗan ɗariƙa sun sani to sai malam ya ce to ai ita da kanta salatul fatiha ma ai akwai rikici a kanta abinda ya fara cewa lafuzanta suna da kyawu lafuzanta suna da kyawu amma cewa ga yadda ta zo ya ce shi ne matsala shi kenan sai ɗalibai sai suka duk bincike sai aka gano cewa abin da salatul fatihi ai bayan annabi ya mutu da shekara 1,130 aka saukar da ita to wa aka saukarwa kenan annabi muhammadu ya mutu kafin ya mutu allah maɗaukaki ya ce wahayi ya ƙare wahayi ya tsaya ma kana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin ba wai khataman mursalin ba a khataman nabiyyin menene annabi duk wanda yayi da'awar Allah ya saukar mishi wani abu an ce kada ya fada kowa shi da kanshi zai bauta Allah sunan shi annabi in kuwa ya fada aka ce ya fada ko da matan shi ne to ya zama manzo to ba wai manzo ba a daga kan annabi ba wani wanda Allah zai taba saukar mishi da wata doka cewa wannan halal ne ko haram ne amma bayan ya mutu annabi yana kabari wasu suka ce wai ɗan izala ne suke cewa annabi ya mutu an hannu wanzu a ce ya mutu to mai Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun to Allah ya faɗi sannan shi da kanshi annabi ya faɗi cewa zai mutu sannan wanda ya fi kowa ƙarfin imani bayan Abubakar shi ne Umar ko ya zo yana ta bala'i da takobi abinda ya ce duk wanda ya ce annabi ya mutu zai sare miji kaza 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 aka lallashe shi Abubakar je ya ka buɗe duba fuskar annabi ya sumbatu fuskar annabi abinda din annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne ya fito ya yi wannan hudubar tashi ayyuhan nas man kana ya'budu muhammadan fa inna muhammadan qad mat yace ya ku mutane wanda dama muhammadu yake bautata wa sallallahu alaihi wasallam hakika muhammadu ya mutu ba ya faɗi wannan Allah ku
imanuka ya kai bashi a ina aka fadi imanuka ma wa mai farka ba Allah ba kafin manza su Abu Bakar da Umar suna magana wani kato kato banza yazo yana ce a ƙarya ne Abu Bakar ya ce annabi ya mutu Umar ya ce annabi ya mutu Usman ya ce annabi ya mutu Ali ya ce annabi ya mutu sannan kabarin shi yana nan amma duk wanda ya tafi sai ya ziyarci kabarin annabi sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya taba cewa annabi ya taso ya fito daga kabari ya je wani wuri abinda ya tabbata shine in kai salati Allah madaukaki na maido mishi da ransa ya maida maka in kai mishi abin sallama saboda haka annabi ya mutu ko bai mutu ba me yasa ya mutu saboda shi ba Allah bane halitta shi akai kullu nafsin za'iqatul maut inda Allah kowace rai ne dandanar mutuwa ce ciki haddaran annabawan Allah ina sauran annabawa suke Allahu akbar Allah ya ce kulluman alaiha duk wanda yake duran kasar ma gaba daya fan zai kare wa yabqa wajhu rabbika ubangijinka shine kawai zai saura to kun gamsu da bayanin alqur'ani ko kuna ganin akwai maganar wanda ta fita alqur'ani mai girma akwai wanda maganar shi ta fita annabi sallallahu alaihi wasallam sannan a cikin waɗannan akartin da kuke cewa waliyai ne kaza kaza akwai wanda matsayin maganar shi ta kai ta su Abu Bakar da Umar da Usman da Ali ta kuje inda yan izala suka gagara suka ce mun sai sunna ta bakin Mala Abdul Wahab ko ayi sunna ko kafar katako imamu ahli sunnati wal jama'a waɗannan kafartoci sune suka tilasta mana mutahawwamu yake Allah subhanahu wa ta'ala ina faɗi muku wallahi da wayewa da komai an yi lokacin da idan na tashi na tafi wani wuri ina jin tsoron in yi wani abu maras kyau bai ba don Allah yana gani na ba a shehi na ba zina faɗi sunan shi ba ina cewa ni shehi na yana gani na saboda ana cikin duhu daga duk waɗanda yanzu kuke gani suna waɗannan ɗariƙun kawai kansu a cikin duhu yake su ba su san su suwaye ba ma shi bai san shi mutum ba ne yana bautar wani mutum kamar shi shi kuwa addinin musulunci ya zo ne lokacin nasa min ibadatul ibad ila ibadati rabbil ibad dan ya fitar mutane daga bautar bayi kamar su kai ba dan adam an fa girmama ka Allah ya ce walaqad karramna bani adama kai ne kana bautar wani kafin ba walaqad karramna bani adama kalma ce ta Allah Allah yace mun karrama mun daukaka mun girmama bani adam amma bani adam ya lalace ya koma yana bautar ainihin isi yana bautar ban don wani iska ma kawai yake bauta bai san abin da yake bautawa ba saboda haka thumma radadnahu asfala safilin ya koma mafiya kaskancin kaskantattu Allah ya sauƙaƙe izala tana nufin tabbatar da tauhidi nisantar mushrikanci saboda me saboda qur'ani ya tabbatar da tauhidin nan in ka mutu akai shi zaka shiga aljanna mushrikanci nan in ka da ka mutu akai dan wuta ne inna allaha la yaghfiru an yushraka bi Allah subhanahu wa ta'ala ne yace inna Allah la yaghfiru an yushraka bi bai gafartawa a hada shi da wani duk zulubi in Allah ya so yana yafe maka amma ya daukan mu alkansi alkawali idan ka mutu kana mushrikanci to ba zai gafarta maka ba dole sai ka shiga wuta sai ka konu
mushirkancin nan kada ka yana shi ko da farin tsuwa ne. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yace man kana halifan billah man kana halifan falyahlif billah aw liyasmut. Duk wanda zai yi rantsuwa yana musulmi to ya rantse da Allah kawai, in ba haka ba to ya shiru. Saboda yi rantsuwa ibada ce, in kana rantsuwa da sunan wani kana haɗa ainihin wani da Allah subhanahu wa ta'ala akan haƙƙi wanda yake ɗauka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Daga ba a rantsuwa da uba, ba a rantsuwa da tsumma, don akwai masu rantsuwa da rawanin sarkin garinsu, ba a rantsuwa da malam, ba a rantsuwa da shehu da sauransu. Allah sauke kai, Allah mun gode maka, wallahi Allah ya taimake mu. Wani ba kaɗan ba taimakon da Allah ya mana, da a tuntube in Allah ban baya mai haddacin Qur'ani zai ce ya shi hutu jani ko ya sai da Abdul Qadir wai ka cece ni zai haɗi. In kana gudu ta ya ta fahimta zai gaji ana ya sai ya ce kaza kaza kaza, maimakon Allah subhanahu ainihin abinan gumaka. Wannan arjijis yana gwada mana duk wata bauta wadda ba ta Allah ba ƙazanta ce ko mummuna, domin arjijis ƙazantar ma matsananciyar ainihin ƙazanta wanda rayuka ke ainihin kyamarsu ke ƙinsu. Da haka malam in ka duba a cikin ainihin abinan menene awdahul bayan yana cewa wa fi hadhihi al-ayatil karima, a cikin wannan aya mai girma akwai al'amru bi istinabi ibadatil awthan, umarni daga Allah ne mai santar ba wai hanawa ba, a mai santar bautar gumaka. Yana waka ce gumaka ai ana nufin kawai abubuwan da aka sassaka da ice ko da aka gina ko kuma a dutse da sauransu ko kuma wuta da makamanta, a duk abin da ake bautatawa ba Allah ba ya shiga cikin wannan hali. Da haka malam yace wa yadkhulu fi hukmi ha ay ma'anaha ayya ibada ayya ibada tu'badu biha ghayra Allah, duk wata ibada da ake bautatawa wani Allah wannan ibada haramun ce. Duk wani wanda ake bautatawa tare da Allah subhanahu wa ta'ala ko ice ko dutse ko mutum ko aljani ko mala'ika, to wannan abin da kake bautatawa sunan shi wasan kai bautar wasan kake. Sai dai shi wanda kake bautatawa idan babu ruwan shi bai umarni ayi ba ya hana, to wannan bai da wani laifi, kai ke da laifi. Allah ya sauke. Ai ibadatu kulli ma'budin min dunillahi ka'iman man kan, bauta duk wani abin da ake bautatawa da ba Allah ba ko waye shi ko da in yas ne ko. Me yasa nace ko da in yas ne? Saboda sun ce shi ne Allah zamani, akwai kalmar da suka faɗi akan shi ma ba za mu iya faɗi ba, amma kuma kuma akwai wani ƙato wai shi jikan in yas ne ya zo ya zauna ana nuna shi ana cewa ga in yas ɗin da kai shi a zaune. Ya ji an yi kabbara sai ya ce kai annabi ne da kanshi ga shi nan a zaune, shi ne da kanshi. Ya ji an abin Allahu Akbar sai ya ce ai Allah ne ma da kanshi ya nuna shi ga shi nan a zaune. Wai har yanzu kuma akwai mai hankali da yana ma a cikin wannan ɗariƙar magana da aka faɗi muku ana cewa wai wasu manya-manyan shugabannin wannan ɗariƙa sun ce ba ruwansu wannan ba tare suke da su ba, wallahi ƙarya ne. Mun faɗi muku mun sake faɗi kuma ba za mu daina faɗi ba. In suna son mu daina faɗi su tattara wannan aƙida su yi fatali da ita su kawo su dawo kan sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Saboda me wannan ɗariƙun sun same su ne a rubuce daga littattafan da mabiya ɗariƙun manya-manya na farko suka rubuta irin su mabiya su Shehu Tijjani da makamantan ire-irensu. A cikin muka samu ɗariƙar da muka zo za mu yi littattafan da aka ce mu sai ake nan mu koye ta. Mun fara daga kan Niyatul Murid ya kutattun jarida har muka tafi kan muka mallaki Jawahirul Ma'ani wanda yake kewaye da Rumahu. Duk waɗannan abubuwan suna ciki. To shekara 40 da suka wuce mun karanta wannan ba sau ɗaya ba ba biyu ba a garuruwa daban-daban cewa ga abin da suka ce a littafinsu tun suna karyatawa. Sai mu ce to ku kawo naku littafin ga namu Jawahirul Ma'ani ina naku. A buɗe shafi na kaza juz'i na kaza shafi na kaza juz'i na kaza da ka a zo a buɗe kuma a karanta haka yake. Na faɗi muku mun taɓa karanta Jawahirul Khamsi
a fadar mai alfarma sarkin musulmi Abubakar na uku a daidai wannan lokaci akwai manya-manyan malaman da ake alfahari da su a nan kasar a cikin su ba zan faɗi suna ba akwai wanda yace kai wannan ba gaskiya bane ƙarya ne muka rika mishi jawahirul khamsi ba mu mantawa muna tare da su Malam Isma'il Idris Allah ji kanshi su sun su gobe da su ainihin Malam Hassan Sa'id ya karba shi wannan malamin na fada sarkin musulmi ya karanta ai wai ba ni so in faɗi suna ne da ya karanta sai kaman an abin da zaburar da shi haka yace kai wagga kuskuren ɗabi'i na sai mai domin littafin wai kuskuren ɗabi'i ne don ga tunanin shi ba mai hankali yana kiran kanshi musulmi da zai rubuta wannan kuma wallahi wallahi waɗannan abubuwan suna rubuta a cikin jawahirul ma'ani duk wanda ya ce ba haka ba ya zo ya faɗi mu kawo jawahirul ma'anin mu ce ka kawo naka a karanta a nan wurin an sha karanta da dama saboda haka duk waɗannan mutane an maida su masu bautar wani Allah sun koma kan bautar ƙarti irinsu sun koma kan bautar shehunai sun koma kan aina akwai wanda yake cewa ai su gaba daya wani ibada wani menene ba ruwansu su shehu kawai soyayya ya koya musu soyayya ta komai a rubutu shehu bai koya musu sallah ba bai koya musu kalmar ainihin abin ikhlasi ba bai koya musu aikin haji da sauransu ba ya koya musu love so abin soyayya kai sai ka ce ainihin ɗan daudu sai ka ce karuwai sai ka ce ɗan mata ainihin abin da sauransu ana maganar addini Allah sauka yace wa hadal amru bi sinabi ibadati ghayri llahi almazkur huna wannan umarni da Allah madaukaki yayi wanda muka bayyana a cikin wannan aya fajtanibur rijsa min al-awthan Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana irin waɗannan umarni da hali a wurare daban-daban ba a cikin wannan aya ba kamar muka duba sura ta 16 al-rama آية 36 من الله مدعوكي يتوى ولقد بعثنا في كل أمة رسولا ولقد بعثنا في كل أمة رسولا لنعبد الله واجتنب الطاغوت الله سبحانه وتعالى يتوى ولقد بعثنا في كل أمة رسولا حقيقة من أيكا بالساق من منزول أنسا قدق الله سكين كوش الأمة إن يجي daga ciki abu na farko mafi muhimmanci wanda abin da yake faɗa wa al'umma tashi shine ani abudullah ku fi bautata wa Allah ma'ana shi kadai kada ku hada da shi da kowa fa abudullah wala tushriku bihi shay'a ani abudullah ku fi bautata wa Allah shi kadai da ainihin abin tauhidin da sallarku da azuminku da zakarku kai hatta da tsuwarku da kaunarku da kiyayyarku da kowane ne ku tabbatar da cewa kuna yinsu ne bisa koyar manzon Allah yadda Allah madaukaki yayi umarni bai duk manzanni din nan tun daga kan annabi Nuhu alaihi salam kowane wannan ita ce babbar kalmar shi ita ce kalmar farko kuma in baka yadda da wannan ba gaba daya Muhammad ba a ce da kai an koya maka sallah an koya ma zikiri an koya ma salati da menene domin ka ainihin gaza ka aza harsashi foundation a imaninka da haka duk abin da ka ɗora a kai rushewa zai Allah ya sauƙaƙe ani abudullah kalmar manzanni ne duka in sun je ga al'umma su shi ne ku fi bautata wa Allah wajtanibut taghut ku nemi duk wani abin da ku nisanci duk wani abin bautawa wanda ake wuce gona da iri a ƙeta da bautar Allah a jirgin ainihin haɗa shi a cikin bauta wannan shi ake kira tagut to ku nisanci wannan ku lura ba kawai cewa kada ku bautata wa tagut ba irin wannan mummunan abu cewa ake kada ku nisanci kada ku kusanci abin ijtanibu ku nisanci abin la taqrabu kada ku kusanci wannan abu dan in kuka kusanta yana yiwa ku fada fa inna fi likulli malikin hima fa inna hima llahi maharimuhu menene maharimuhu fa man ittaqa shubuhati faqad istabra'a li dinihi wa irdihi wa man waqa'a fi shubuhati waqa'a fi haram karra'i yar'a hawla lhima yushaku an yarta'a fihi idan kana kusantar mushrikanci yanda gobe da gobe yana yiwa a tura ka baka sani ba dan haka Allah ke cewa wajtanibut tagut ku nisanci ainihin bautar ainihin abinan tagut ma'ana tagut duk wani wanda ba Allah subhanahu wa ta'ala ba don haka anan
muna ƙara jaddada cewa bauta tana nufin bin umarni, da haka duk umarnin da ya saba wa na Allah, in ka bar na Allah ka bi wannan umarnin, to kana bautatawa mai wannan umarnin wanda ya baka. Da haka ne muke ta magana akan cewa da ƴan majalisu da sauran ainihin abinan zababbu da ma'aikatan gwamnati da sauransu, ku ɗauki constitution kawai a matsayin wani littafi da yake nuna yadda za a yi aiki, ba a matsayin dokokin da za ku saba dokar Allah da wannan constitution ɗin ya saba mata ba. Idan kun yi wannan kun shiga halaka. Saboda haka wannan abin kawai ku rike shi, wani abu ne ya gwada yadda duk inda ya saba shari'a ba ruwanku da shi. Duk inda ya saba Allah ba ruwanku, har Allah maɗaukake sa waɗannan ‘ya’yan naku da jikokin naku su kai lokacin da za su ɓata wannan ruɗu su tabbatar da gaskiya a muhallin shi cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Haka kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana yana daga cikin sharaɗin ingancin imani da Allah subhanahu wa ta'ala ka nisanci Dawud, kamar yadda Allah ya faɗi a cikin suratul Baqara aya ta 256. Al-Rahma Allah ya ce faman yakfur bi taguti wa yu'min billah Allah madaukake ce wallahu sami'un alim. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce faman yakfur bi taghut, duk wanda ya kafircewa taghut, ya nuna bawan shi da taghut, ya nisanci bautar taghut, ya nisanci amsar umarni daga wani Allah wanda shi ne taghut, wa yu'min billahi, imani da Allah, sharadi sai in ka nisanci taghut. Saboda in ka imani da Allah, imanin zai inganta. Amma in baka nisanci taghut ba, sai ka imani da Allah ƙarya kake yi. Faman yakfur bi taghut wa yu'min billahi, wanda ya kafircewa bautar wani Allah, ya yi imani da Allah, faqad istamsaka bil urwatil wuthqa, hakika wannan ya yi riko ya kankame wannan igiya mai karfi. Urwatil wuthqa ita ce in ka rike ba inda za ta ainihin tsaya da kai, sai ina? Sai aljanna. Da ka sake ta, to shikenan ga kasan ka tafi wuta. Allah ya sauƙaƙe. Allah subhanahu wa ta'ala malam ya ce wa asnallahu ala mujtanibi ibadati taghut, Allah ya yabi ya yi yabo mai kyau ga waɗanda suke nisantar bautan wani Allah, taghut almunibi lillah, masu komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bayyana anna lahumul bushra, kuma ya bayyana cewa waɗannan masu nisantar ainihin taghut, masu komawa da al'amuransu ga Allah, lallai Allah ya ce yana musu albishir. Albishirin ne? Albishirin aljanna. A kabari babu azaba, farfajiyar tashin alkiyama ba tashin hankali, ba shiga wuta, sai ina? Sai aljanna. Wannan ya fito a fili a cikin aya ta ainihin 17 sura ta 39 Al-Rahma. Kana iya tunawa a inda Allah yake cewa wallazi najtani buttaghut, Allah ya ce wallahi sai Allah madaukaki ya ce ne ulaika allazina hadalla fabi hudahum ulaika hum ulul albab. Kun ji ma'abuta angale kenan. Suwa allazina sanabu taghuta an ya'buduha, wanda suka nisanci taghut, su bautatawa taghut, suka nisanci bautatawa taghut, ma'ana bautar duk wani wanda ba Allah ba. Wa anabu illa Allah, suka koma ga Allah, duk abin da za su yi Allah ya ce, neman zan da Allah ya ce, abin da aka ce Allah ya hana, wanda aka ce Allah ya umarni sau da kafa, abin da aka ce manzo ya hana ba ruwanmu da shi, abin da manzo ya umarni mai iyakacin kokari. Kamar yadda ya ce ma atakum rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu, kamar yadda yake idza amartukum bi shay'in fa'tu minhu mastata'tu, wa ya hadisin yake ne wa ma amartukum bi
ما نهيتكم عنه كوبا حديثا ان اسلام يابني ما نهيتكم عنه ابدا رحمكم كل سنتيشي وما امرتكم به فاتوا منهم ما استطعتم sau da haka ku zama munibi ne ilai masu komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala ku kasance masu nisantar bautar gumaka ku kasance masu tabbatar da tauhidi walladina tanabu taguta an ya'buduha wa anabu ila Allah lahumul bushra suna da ne suna da bushara ma'ana Allah ya ne musu albishir tabashshir ibad Allah ya ce kai wa bayina albishir wanda ne allazina فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون احسنا وعند يستمعون القول سيكي تاي واس سوراري magana zakai mamaki lokacin da muke dariƙa har yanzu ɗan ɗari kuwa abinda ake cewa kada ku zai ku saurare su suna da wani irin abu in ka saurare su sai ka bi su sai ka bace sai da aka kada ku saurare duk wanda ke hana ka saurare magana bai da gaskiya ne mun abin da muke cewa an suna yi majalisin su kuje ku sannan ku dauki abin da ku fada wa kowa college ah da suka je suka yi wannan kare ba bai suka yi ba yanzu dan Allah ana samun jahilul ma'ani sai a gutsu gori dan kai kana ne masa wanda ne kai waye sai dan asai maka asai da maka saboda ne a suna boye abin nan da ma na fadi muku wato abin system ne na secret society ni da mai ainihin abin nan tarbiya ne usuli babban abin da malami na shehi na da ainihin sa ni tarbiya yace da la ilaha illallah ya rubu mani sai ce to amma fa kada ka fada kowa ko ubanka ne ko matarka ne ai shiga ne secret secret ne gene society ko shin ba shehi ya san haka shehin shi yayin shi kai ma da kace kai dariƙa kai usuli ka san haka shehin ka ya fada maka in kuma ba haka ba to ka fito ka rantsa kace ba haka bane ko kuma kai wa kake baka yi tarbiyyar ba ma ballanta za ka yi usuli Allah ya tsare mu da usulin yan dariƙa tijaniya malama ya ce wa qad sa'ala ibrahim rabbahu an yarzuqahu ijtinaba ibadatil tagut saboda ainihin mu ne na bautar wani Allah bautar tagut annabi ibrahim alaihi salam ya roki Allah Allah ya azurta shi da zuriyar shi da ainihin nisantar bautar tagut Allah ya raba su da bautar tagut saboda haka kai ma mu'mini kullun karga wannan saboda mushrikanci tamkar taru ne ko kuma koma a jefa ta a cikin ainihin al'umma idan aka dauko koma ko taru aka jefa kimi in aka jefa da shi tsiran sa sai da ikon Allah kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yace mushrikanci wani abu ne wanda koyayye ba a iya gano shi sosai kamar ainihin wato tafiyar tururuwa a cikin duhu bisa dutse saboda haka sai da himakon Allah a tsaya a karanci tauhidi da kyau a gano bid'o'i dan a nisance saboda bin bid'o'i shi ke kai ga ainihin a jefa ka mushrikanci ma baka sani ba Allah ya sawaye a ina ne Allah maɗaukaki ya ba mu labarin annabi Ibrahim alaihi salam alarma mu koma sura ta 14 aya ta 35 inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa annabi Ibrahim alaihi salam ya ce wa junubni wa baniya an na'budu al asnam wa idha qala ibrahim rabbi ij'al hadha al balada amina wa junubni wa baniya an na'budu al asnam da Allah subhanahu wa ta'ala adlalna kaseeran minan nas da Allah tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim da annabi Ibrahim ya ainihin dora silsila na addu'o'i da yake yi abinan ainihin biyu shine ya ce wa junubni wa baniya ka ne santar da ni ya Allah ka ne santar da yayana wannan kenan sunna ce idan kai addu'a ga kanka kai wa yayanka aiwa iyaye da sauran ire-iren su ka ainihin roki Allah subhanahu wa ta'ala ya shirye da kai ka roki Allah ya shirye da yayanka ka roki Allah ya azurta ka ka roki Allah ya azurta yayanka ka roki Allah ya baka ilimi kada ka manta roki Allah ya ainihin da yayanka ilimi dan haka
annabi ibrahim yace allah ka nisantar da ni ka nisantar da ƴaƴana an na'budu al asnam ace mun koma muna bautar gumaka al asnam din nan sune dagon din nan amin aka ambace su da suna al asnam dan haka malam yace wal asnamu tadkhulu fi taghuti dukhulan awwaliyan da an ce al asnam to ta shiga cikin fasarar dagon sune ma na farko da za a iya ainihin abin kawowa daga nan allah subhanahu wa ta'ala sai yace me wajtanibu qawla zur da allah yace a cikin abin nan ayar wato wajtanibu rijisa min al awsanin bautar gumaka kenan to akwai wani mummunan abu shi ma anan sai allah ya hada bautar gumaka da shi wannan mummunan abin wanda mummunan abin nan yawanci yana faruwa a cikin mu a cikin maza da mata da sauransu shine ƙarya kalma ta ƙarya shaidar ƙarya wato aje abu ko a bayyana abin da ba gaskiya ba musamman a bangaren abin da ya shafi addini da haka Allah subhanahu wa ta'ala anan alarma Allah madaukaki yace wajtanibu qawla zuri huna fa'a lillahi ghayra mushriki nabi kuma ku nisanci qawla zuri wato magana wadda take ta ƙarya magana wadda take ta barna maganar da ba ta da tushe ku nisance shi shi ake cewa zur domin ainihin kalmar ainihin zur daga madan nan ce ta azuru wadda aka shiro ta daga al-izwirar al-izwirar yana nufin karkata al-laylu aw al-i'wajat wato karkata daga ainihin miƙewa wato Allah subhanahu wa ta'ala anan yana cewa ku nisanci qawlan zur ku nisanci maganganu na ƙarya ku ne sai da ta ƙarya ku nisanci duk wani abu wanda ba gaskiya ba ku faɗi ku ce gaskiya ne da haka malam yace wa huwal kazibu wal batil in aka ce ku nisanci qawlu zur shine ƙarya da ainihin abin nan barna yace inna allaha harrama al bahirata wasaiba allah madaukaki amin kamar yadda suke cewa su mushrikai ai allah ya haramta cin naman al bahira ya hana cin naman asaiba albahiratu da asaiba wasu dabbobi ne wanda kamar ita ainihin asaiba dabbar da ta haifi wato raƙuma na taguwa da ta haifi ƴaƴa ɗaya ɗaya biyu uku har goma mata to shi ke za a ce wannan ta kai ya kamata a ƴanta ta a sake ta ta yi abin da ta ga dama kada a ci namanta da mamanta da gashinta sai dai ƴaƴanta su yi amfani da nono amma saura kada a yi amfani da su a sake su ta yi abin da take so wannan sa'iba sai suka ce wai allah ya haramta kuma ƙarya ne wannan maganar sai allah ya ce zurse ha kuma da'awa da suke yi cewa allah yana da ƴaƴa allah yana da abokanan tarayya wannan duka ƙarya ne don haka wasu aya ta ambace su a matsayin zur kamar yadda cikin yardar allah subhanahu wa ta'ala za mu yi bayani mu gane wa kullu qawlin ma'ilin anil haqqi fa huwa zur kin maganar da ta karkace daga barin gaskiya to wannan zur ce kalmar zur ita ce abin da muke cewa ƙarya mun fi azata a kan shaida in aka ce mutum ya yi shaida zur to ana nufin ya yi shaida ƙarya to ba ya tsaya a kan shaida ba kawai kamar yadda in allah ya so ya da mun ainihin abin nan dawo da yardar allah subhanahu wa ta'ala za mu ƙara bayani a kai domin akwai zur ɗin da yawa ana yi kuma allah ya hana sannan an haɗa ta da mushrikanci saboda muninta da haka ya kamata mu yi bayani yadda za a fahimta muna roƙon allah subhanahu wa ta'ala da sunayen shi kyawawa da siffofin shi maɗaukaka allah ya ba mu ladan abinda muka faɗi daidai waɗanda kuma muka yi kuskure allah shi yafe mana allah ya sa mu dace allah shi amsa mana azuminmu ya kuma sanya muna azumi na keɓantattu allah muna roƙonka kurakurai ka yafe mana na'am akwai wasu 'yan uwa 'yan ƙabilar Igala musulmi mazauna Katsina 'yan uwa 'yan ƙabilar Igala wato sun ainihin samu hadari 'yan uwansu sun samu hadari wadda wasu sanannun mutane a cikinsu har guda uku suka rasu a cikinsu akwai abinan malam Suleiman wanda ma'aikaci ne a Kidis akwai malam Isa Mani shi kuma ma'aikaci ne a GGSS Mani akwai kuma malam Musa ma'aikaci a bankin FCMB duka waɗannan Allah ya musu rasuwa su waɗannan mutane 'yan ƙabilar Igala sun haɗa kansu
kuma sun zo sun ce su ƴan ƙungiyar izalatul bid'a ga mutum sunna ne, saboda haka duk abin da ya shafe su to don Allah izala suke so su abin nan. Don haka ma a cikin waɗanda ainihin suka rasu akwai wanda ƴan uwan shi Kirista ne suka zo suka ce su ba su yarda ba, dole ne a ba su shi su kai garin su. Liman shugaban limamai ya ce ba zai yiwu ba, aka ji aka yi ta rikici, dole sai suka bari aka yi musu ainihin abin nan jana'iza a nan. To waɗannan mutane muna son a sa cikin addu'a, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, kurakuransu Allah shi yafe musu, Allah shi ƙara haɗa kan ainihin su kuma sauran da suke. Manara TV, don kyakkyawar rayuwa mai albarka.